ce ta ruwa Allah ya zuro mata daga sararin samaniya. Wannan guga ta zo saitin bakinta, da ta kurbi ruwan kaɗan sai aka janye gugar. Bayan lokaci aka sake dawowa, ta kurba aka sake janyewa. Me yasa ake bata ruwan kaɗan kaɗan? Kwana uku bata sha ruwa ba. In ta sha ruwa lokaci ɗaya ta cika cikinta zai cutar da ita. Bayan ta sha ta ƙoshi aka zuba mata ruwan a jikinta. Idan kika kalle ta sai ki ɗauka an ɗaura mata drip leda 18. Ta warware ta murmure, da aka kwarara mata ruwan sai mata garan bawul. Ta yi haske, ta koma kamar wata 'yan budurwa a lokaci. Bayan sun farka suka ganta, ga inda take jike da ruwa, ga ta a ɗaure, suka ce 'yan renin wayo. Wato muna bacci kin kwance kanki kin ɗabi ruwanmu, kin gama harkokinki sannan ki dawo ki ce kin ɗaura kanki kar mu gane. Allah ya kama ki, ga ruwan bai bushe ba. Ta ce ban taɓa ruwanku ba. Idan kika samu ruwa, ta ce ubangiji na ne ya bani. Ku je ku duba ruwa. Suka je suka duba ruwa suka ga ba a taɓa ba. Suka ce ba shakka ba ruwanmu ba ne. Ubangiji ki kira ɗaura nan ya kawo miki ruwa. Ta ce kwarai da gaske. Buɗe bakin suka ce izan ilahuki khairun min alihatina. In haka ne Allah ki yafi allolin mu albarka. Mu ma gaba ɗaya mun yadda mu musulunta. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wace ce wannan? Ummu Aiman. Ummu Sulaimin ita ta yi wa Abu Dalha al-Ansari wa'azi ya musulunta. Sadakinta ta ce la ilaha illallah shine sadaki. Kuma la ilaha illallah da ya faɗa shi ne sadakin Ummu Sulaimin. Sahabbai suka ce ba mu taɓa ganin sadaki mai albarkar sadakinta ba. Laqad kana sadaqu hal islam. Islam shine sadakinta. Mata suna da awatun a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yadda mata ke kasuwanci tun a zamanin manzon Allah, tun a zamanin mata suke da'awa. Tarbiyya kuma shine babban aikin da muke bukata kuma na. Ya za a yi yara da ake haifowa